Kano 24 TV ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa za ku dinga samun shirye-shiryenmu da zarar mun saki. Kano 24 TV ta ƙunshi komai da komai. Wannan shine Ahmad Usman wanda ya ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aka ƙone shi, aka kashe shi, aka kai shi Barzau. Kamar yadda kuka ji sunan shi musulmi ne kuma ya kasance ɗan gundiyar vigilante ne. Kamar yadda na ji a videos da kuma rahotannin mutane, kama mai laifi yayi, yana shirin zai hukunta mai laifin, sai 'yan mutane waje suke da suna ta haɗa shi da Allah dan Annabi ya haƙuri, ganin da cewa wanda ya laifin ya riga da yayi da na sani. Ana haɗa shi da Allah da Annabi, ana masa magiya, sai cewa yayi. Sai shi wannan la'alanni ya furta cewa ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne zai ba shi haƙuri, wallahi ba zai haƙura ba. Wanda hakan akan an ba shi haƙuri, an haɗa shi da girman Annabi, sai ya faɗi wannan ɓatanci. Kamar da idan na kawo muku news na labarai, nakan kawo muku ra'ayoyin mutane da yawa, wannan ma zan kawo muku ra'ayoyin mutane da yawa. Masu ra'ayi na farko su ne wanda suka ce ko yau ko gobe wani ya ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daidai suke da su kashe shi, kuma ba gudu ba ja da baya. Suka fito suka tabbatar da cewa ko kisan da aka yi wa Deborah ba shi da alaka da addininta, yana da alaka da tabbatanci da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, kuma ko gobe wani makamancin ce ƙara yi, ba su ajiye ƙasa a guya ba, za su yanke masa hukunci. Kuma sannan kamar yadda na karanto a wajen rahotanni, ba wannan ne karin shi na farko da ya irin wannan batancin ba. Sai kuma masu ra'ayi na biyu wanda suke ce suna tsoron su yadda da wannan lamari domin ba su ji shaida ba. Bacin taɓani yadda aka yi na Deborah an ji voice note an tabbatar, amma nashi ba a ji shaida ba. Kawai abin da aka ji an ce shine ya ce ko da kaza manzo Allah zai zo, shi ba zai ba. Hakan yasa suke tunanin ko yayi wani abin ne babu shaida da ba a faɗo ba, Allahu a'lam, da haka su suna kokonton abin da ya faru. Har yasa suke tunanin cewa za ta iya yiwa ma mai laifin ne kokarin ya masa sharri domin ya ga bayan shi, ko kuma wani abokin gaban shi ko abokin faɗan shi ne ya masa kage ya faɗa sannan aka aiwatar masa doka akan shi. Sai kuma kaso na uku wanda suke ganin irin wannan kashe-kashen iya jawo addinin musulunci zagi da kuma bakin jini a idan waɗanda ba musulmai ba da kuma idan duniya baki ɗaya. Kuma suke gani akwai bambanci tsakanin zagi, ɓatanci da kuma rashin kunya. Suke ganin in dai har abin da ya faɗa kenan iyaka abin da na saka muku nan, sai dai a ce yayi raini. Kuma suna gani ya kamata a ce musulman Najeriya sun yawan da idan har suna so a saka musu blasphemy a matsayin dokar, ko a ɗauki hukuncin blasphemy ya zama kisa a dokokin Najeriya, za a iya saka musu shi. Sun ce dalilin su na yin hakan shine wani za ta iya yiwuwa a yi masa sharrin bai yi ba a ce yayi. Har suke ba da reference da wani bidiyo na Sheikh Albani da yake cewa iya cikin mota ya ji wani namiji ya kusa ya wata mace shari, ya ce ta zagi Annabi, alhalin so ya taɓa ta ta ƙiyarta. Wannan fara ayyukan duka ba wai na 'yan kudancin Najeriya bane, na 'yan arewacin Najeriya na karanto muku su. Kuma duk inda aka irin wannan makamancin postin din, kashe comment section, irin abubuwan da za ka gani kenan, dole za ga wannan bambantan ra'ayyukan da na faɗo. A ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ka kiyaye harshen mu da furta irin wannan munanan kalamai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga bisani kuma na kashe ita a Deborah din yayin da ta yi ɓatanci da manzon Allah. Abin ya koma rigima ne tsakanin arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, yayin da malaman musulunci suka fito suna ta cece kuce akan wannan abubuwan da suke faruwa. To mu dama mun san kashe wannan matan da 'ya'yanta abu ne mai sauki a gunsu, mu mun sani, amma ku da kuka fito kuka yi Allah wadai, me yasa kuka yi shiru? Me yasa kuka yi shiru? Me yasa kuka yi shiru? Ya kamata duk ku fito ku yi Allah wadai. To matsalar shine duk wanda ya fito yace zai yi Allah wadai din, to zai kalli, ai za a kalle shi mai kishin addini ne. Allahu akbar. Za a gan shi ashe wani ma yana daga cikin masu tsauran ra'ayin addini. To ka fito kawai ka bayyanar da addininka, ko ka fito an zalunci musulmi ka ce ba a kyautata ba, shi ma abun gudu ne. Wajen alakar ku da su wallahi mu bai dame mu ba, mun san wallahi da su kure ku, da su kure ku, ba wadda za su gamsu da shi a ciki, kuma muna nan da ku, za mu ga wadda da su zaɓa a cikinku, za mu gani. Mu din dai mu ne masu fita mu kada muku kuri'a. Yawa, saboda haka muna jiran ku da 'yan siyasa da shugabanni da sauran jagororin al'umma, ku fito mu ji me da ku ce. Yadda kuka fito kuka yi magana akan na Deborah, muna jiran ku fito, ita ma wannan baiwar Allah da 'ya'yanta, ku fito mu ji me da ku ce. Yawa, in kuma kuna tsoron ku fito
ku nuna cewa ku musulmai ne, abinda aka mata ba daidai ba, da mu haɗu awa daga cikin musulmai sun shiga abin ai akwai abin so. Za ka ga mutum ya zo gaban bidiyo ya tsaya zai yi rekodin sai ce to ni dai ban ji daɗin abin da yarinyar nan ta yi ba daidai ba ne, ba ta kyauta ba. Wato in zai yi comment akan abin da Deborah ta yi na zagin annabi, za ka samu comment ɗin bai wuce minti 1 ba. Idan ya dawo magana akan an ɗauki doka a hannu sai ya yi minti 10. Yanzu damuwansa zagin annabi ko kuma Deborah ka je ka yi ta bin videos ɗinsu, duk wanda ya tashi zai yi magana za ka samu in zai yi magana akan abin da ta yi akwai su wato ba za ka iya lissafa su ba, wanda su ba su yi magana ma akan zagin annabin ba, kawai suna magana ne akan an kashe Deborah.